Haƙuri za a yi ta yi, wannan dama an ce shi dukkanin abun nasara sai an yi haƙuri fa. Kawar da wannan tsiya-tsiyar sai an dage. In mutum ya ji ya ce ya yi zuciya, to ai ka ko he kai zuciya kan wata shekara huɗun a linka ma kuɗin buhun shinkafa ya kai 60,000 ko? To ka ku gwara ka tsaya kai haƙuri ka ƙwato wa kanka, in Allah ya tabbatar mana jagoranmu ya hau, buhun shinkafa ya dawo 5,000 ma. Sai kai ƙoƙari ka cije yanda ɗanka ba ruwan shi da kuɗin kwalfai, NECO, JAMB, WAEC, kuɗin makaranta ma ba sai ka ba ɗanka ba, tun daga abinci nan za a dafa, suturan makaranta za a ɗinka wa ɗanka ko? In mace ce za ta yi zuciya, sai ka tuna mata cewa in kika yi zuciyan nan fa, to haihuwa a asibiti fa shi kika yi zuciya kyauta sai kin biya. Wannan ko in kika dangwala aka kifar da tsiya-tsiyan nan, kyauta za ki je ki haihu, ƙila ma sai an baki kayan jego ko? Za a baki jari wata-wata, ƙila kuma in kina da ɗa ya gama makaranta, can sai ki ji shi a Indiya, ƙila ke ma yana ce miki hare zo daga kaga dole sai an yi haƙuri ai. Wannan ƙungiya mai suna Kwankwasiya Media Drama Team ta kawo maka ziyara ne domin ta gaishe ka da kuma gode maka a bisa ƙoƙari da ake yi domin da sauran al'umma gabaki ɗaya. Makasudin wannan ziyara dai shine akwai wani aiki da aka ba mu kwanaki na zaburar da wato mata da sauran matasa su fito da su karɓi katin zaɓe. A yi haƙuri a karɓi katin yafi. Magana ta biyu kuma ta maganar fita, abin da ya sa ka san tsarin Kwankwasiya yanda yake, kowa aiki ne na sa kai, kuma in dambu yayi yawa baya jin mu. Muna tausaya muku ne wajen cewa a zo a yi ta sa ku, kaga mutum ya bar sana'ar shi ya je a yi ta faman yi, kuma ga yanzu ne lokacin aikin. Wannan kwana 60 ko 50 da ya rage, to shi ne za a zo kowa ma zai fito. Ina mai tabbatar cewa ma ba da nan da sati, ko ba zai kai sati ba ma, ko kwana maximum dai kwana 10, akwai aikin ma da za mu ba ku, ƙila he ka ji ana tsomodo ka fito ma kana sanyi ba za ka fito yanzu ba ko? Akwai aiki na tun da yanzu abin da mu muke hangowa, in Allah ya tabbatar mana da nasara, wannan tsiya-tsiya ƙarshenta ya zo. To amma kuma mutane ba su san, har yanzu ba su san alamar jam'iyyar mu ba. To dole ne ku kuma aikinku ne na faɗakarwa. Akwai kuma 'yan tsiya-tsiya da suke bin gida-gida suna karɓar katin mata, suna ba su taliya tunda sun jaza mana talauci ta 300 ko? Yanzu yau ma ɗinnan taron nan da aka yi, an ce dabarar da suka yi na karɓar katin nan, sai su je su ce wa mace wai za ki je ki karɓi 3,000 ko 5,000 a stadium. Shi yasa aka je aka yi ta tururuwa, kuma ƙila ko su 5 ba su ba su ba. To ai kaga abun nan, su ma matan sai su zama abin ya zame musu izina. Wannan abin an yaudare ku, duk da dai talauci masifa ne, amma dai gwara ki haƙuri da wannan mutanen nan a nuna musu zuciya. Amma sun yaudare su, za su ba su 5,000, kaga ka ce 200 ma aka bayar. 200 ma sa'a wasu ne suka, dan wasu da na wuce su a can wajen filin ɗan tatan nan, kowanne ya haka. Kuma duk irin matanmu ne na ƙauye aka ɗebo su. To Allah ya tabbatar mana da wannan nasara da muke hangowa, amma in Allah ya da duba da yanayin lokaci, saboda mutane suna jira, in Allah da za a ci gaba da taɓa ku in za a fita. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya tabbatar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwasiya ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2023. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano, da dukkanin 'yan takarkarinmu na jam'iyya mai kayan